Kai, abokina, wannan bebin ba na jima ina ganin ta nan barin jin gwada sa'ad. Okay. Mata na tsin kayo ki tun daga nesa kina tafiya. Just 1 minute dan Allah ki ban 1 minute mi magana. Na kai sati da ina hango ki yau kau za mu magana. Suna na MC na zo ne da zancen soyayya. Yan mata da alkunya zan so ki bani soyayya. Please ki ban soyayyar ki mun guri a zuciyarki. Samu na habiba gunki karki ko kwanto a zuciyarki. Yan mata ni fakin mun bana shakku a kanki. Yan mata ki so ni dan Allah ki so ni. Yan mata ki ji ni dan Allah ki ji ni. Yan mata ki so ni dan Allah ki so ni. Yan mata ki ji ni dan Allah ki ji ni. Tabbas zaki ji daɗi in dai zaki kula ni. Zani siya maki mota jirgi kirar Germany. Yan mata ba zaki ji kunya ba in dai har ma da ni. Ko me ke so in dai na ganshi kin ganshi ki ce da ni. Shugabanni ma a gona suke neman bashi. Suna so in basu har ma sai sun tsefan gashi. Duk bankin duniya sai nasa hannu ake bada bashi. In na aure ki za mu yawo tabbas ba bashi. Ko wata rana zan kai ki restaurant tabbas ba girki. Ko ina zaki sannan ga direba ai kam zai kai ki. Bana so ki jigata bana so ki wahalta. Yan mata ki so ni dan Allah ki so ni. Yan mata ki ji ni dan Allah ki ji ni. Yan mata ki so ni dan Allah ki so ni.